Shigo da sallama. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka ne ranke da. Barka ne yake ciki. Ranke da ina da yaƙinin. Shirin rage da shiri yana tafiya kamar yadda tsohon manaja ya tsara. Okay. Action. Ranke da shiri yana tafiya kamar yadda tsohon manaja ya tsara. Ina tabbatar miki. Kuma ina da yakinin cewa kafin hawayen naki ya bushe komai zai kammala. Kuma ina da yaƙinin kafin hawayen naki ya bushe komai zai kammala. Amma ranke da sai dai akwai wata matsala. Menene matsala? Wace irin matsala ce? Action. Amma sai dai akwai wata matsala guda ɗaya. Shine amma sai dai akwai wata matsala guda ɗaya. Sai da ce wace irin matsala ce? Hajara tana neman kafa wani kwamiti wanda idan wannan kwamitin ya kafu to duk wani shirinki nan gaba sai ya rushe. Action. Ranke daɗe, sai dai akwai wata matsala. Menene wannan matsala? Hajara tana ƙoƙarin kafa wani kwamiti wanda idan wannan kwamitin ya tabbata to a gaskiya komai naki zai iya rushewa nan gaba. Kuma zai rushe ne ta hanyar saka fiye a cikin wannan kwamiti. Kuma zai rushe ne ta hanyar saka fiye a cikin wannan tafiya. A cikin wannan kwamiti. Action. Kuma zai rushe ne ta hanyar saka fiye a cikin wannan kwamiti. Kuma zai rushe ne ta hanyar saka fiye a cikin wannan kwamiti. Fiye kuma. A. PA. A. PA. Lallai Hajara da Fiye da Karima da kuma Nana suna neman curewa guri guda ɗaya. Lallai Hajara. Sorry da Nana da wani. Lallai Hajara da Fiye da Karima. Karima da Nana Okay. suna neman curewa guri guda ɗaya. Lallai Hajara da PA da Nana da Karima suna neman curewa waje guda. Duk da cewa ban san akan me take neman goyon bayan nasu. Duk da cewa ban san akan me yasa take neman goyon bayan su. Ka dai tun da rai. Ya Allah. Allah ya shi ya Gama da gani. muna ba ku da aiki ɗan makirci a cikin ke da bisa kin jawo bana shi kuma mara shi da ya jawo dawo waje ki tafi waje ki tafi ita kan Ina wai take ma ba. Bisa ta ba ba. Ai magana. Muna aiki ne zan kira. Na ga ina jin amma dai zan kira. Ya can ana abin nan sai a ce ai ta yi maulidi ta fito gurin maulidin nan sai wanda suke so gaba sai gaure gaba. wani ya ce kun ga A shi don ubangiji gaba. ƙarya banza take gashi nan tana maulidi Ai an yi dariya gurin maulidi ta ai kasa abin da Aka ce ka ta gurin maulidin nan. Wa me ya fito da To ita? ai yanzu so akwai ki ta sa fara sallallahu alaikum so mutane ganin suke kamar wannan faɗa bi a ta ce a gaske. A fili ma gani suke kawai gani. Wanda na rantse da girman Allah da yawa ka har manyan mutane ko da ba sa yin da har manyan mutane ko Rolling. yana tsoro sai dai sa wani ya mun magana dan Allah saboda shi gani yake kamar yin magana zan gaya mai Sound. kuma Sweet. an ce mai magana waje garba Ba san kwarkwar ba ce. sana ba Rolling. Rolling. Action. Da sallama. Assalamu alaikum. Shiga. Barka ne ranke daɗe. Action. Barka da rinke daɗi. Barka dai ranke daɗe. Barka dai yaya ake ciki? Shiri yana tafiya kamar yadda tsohon manaja ya tsara. Ina da yaƙinin hawayenki ba zai bushe ba. Kuma ina da yaƙini cewa kafin hawayen naki ya bushe komai zai kammala.
kuma ina da yaƙinin kafin hawayen naki ya bushe komai zai kammala. Amma ranke da ɗaya sai dai akwai matsala guda ɗaya. Ce ne matsala ce. Hajara tana ƙoƙarin kafa wani kwamiti wanda wannan kwamitin kuma idan har ya tabbata ranke da ɗaya sorry to duk wani shirin ki nan gaba sai ya rushe. to duk wani shirin ki nan gaba sai ya rushe. Kuma zai rushe ne ta hanyar saka fiye a cikin wannan kwamiti. Kuma zai rushe ne kawai ta hanyar saka PA a cikin wannan kwamitin. PA kuma? Ƙwarai kuwa. Lallai Hajara da fiye da Karima da kuma Nana suna neman curewa guri guda. Lallai Hajara da PA da Karima da Nana suna ƙoƙarin curewa waje guda. Duk da cewa ban san akan me take neman goyon bayan nasu ba. Duk da cewa ban san akan me take goyon bayan su ba. Ban san akan me take neman goyon bayan su ba. Duk da cewa ban san akan me take neman goyon bayan su ba. Cops. Gashi ne kisan mai kasa mai ke damuna ne duk kuma mutanen da ke tare da tara kai ne ke zuwa ke mata labari ba. ai da Kana zaman da ake kawo wata a kawo kuma sai ta a mata dauka hankali. sai ta dauka Yanzu dai kaga din na gama da kalmar kullum kullum. Alwaja. kamar mutum ne Wa rage suna ya gajiya. a birki Da gida. ba abin nan ni tun yau ma ba abin nan Me labari? wallahi a yau ban yi abin amma ni kadai shi ne Wai da su? ina jin ji Mahaifiyar ce wai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har an yi kwana bakwai amma baki iya ko text ki tura ki biya min ba. Na bai taɓa gaya min ba shi da mutunci wallahi. Wace ce wani? Wata yarinya. Mun san ta ita sunan. Allah ya mata rahama. Allah ya ji kanta. Allah ya ji kanta da muna miki ta'aziyya. Kuma wallahi ba su ɗinki ce ta tashi da har ta zo gurin mana kuma Allah Allah ga Aisha wata da muke wai ta'aziyya. Ubangiji Allah ya mata rahama, Allah ya mata rahama, kin ji? Allah ya mata rahama, Allah ya kai rahama a kabarin. Allah ya ba ku hakuri. sallallahu alaihi wasallam Allah ya ji kanta. Ba zan kira ki gobe. Yanzu mun tashi da kira san dare yayi zan kira ki gobe insha Allah. Allah sarki. Na da wuya ne na ji gurin shi. Allah ya daura Allah Allah ya ne ji. a bawa yaran da take musu. Wace yara da take musu ba? Ko mun zo da sai na je gurin mahaifiyarta. Allah ya bi da. Zo da kana small. small zan yi ta gaba zan yi Mana fatar ba cikin shiga mare ta. Shiga mu guje masa ne ta ce. can waje Can kai da can. Nan nan. wala in ka ja wannan da ka jawo wayar Ka danna mai ja. Kaji? Yau kai ma wani ba kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da yau. Barka dai. Ya ake ciki? Ranke da dai shiri yana tafiya kamar yadda tsohon manaja ya tsara. Ina da tabbacin, ina da yaƙinin hawayenki ba zai bushe ba. Sai dai akwai matsala guda ɗaya. Wace matsala kenan? Wace irin matsala ce? Action. Wace irin matsala ce? Hajara tana ƙoƙarin kafa wani kwamiti wanda da zarar wannan kwamitin ya tabbata to nan gaba gaskiya kuma yana ki zai iya rushewa. Kuma zai rushe ne ta hanyar saka PA a cikin wannan kwamitin tasu. Fiye kuwa? Ƙwarai kuwa. Hajara da Nana da Karima da PA suna ƙoƙarin curewa guda. Duk da ban san akan me yasa take neman goyon bayansu ba. Bisa ce idan Karima ta fada cikin tarko
saboda kan zaki motsi kake fara bata labari idan Karima ta fada cikin tarkon to ina mai tabbatar miki da ba za ta taba rayuwa da mu cikin kwanciyar hankali ba. Action. Idan Karima ta fada tarkon to ina tabbatar miki ba za ta taba rayuwa cikin kwanciyar hankali ba. To yanzu a haka zaki bar tafiya zaki idan Karima ta fada cikin tarkon. Nan zan ke yi? Na yi kuma lafiya. yana da kafa. Ai yanzu kin ji kalmar ta abin da nake sai ki motsa idan Karima ta fada cikin tarkon ina mai tabbatar miki cewa ba za ta taba da ne zama da wuce yawa kwanciyar hankali ba. sai za ki fara ga mata sirrin ma da bata sani bane yanzu ba mu je idan Karima ta fada cikin tarkon mu to ina mai tabbatar miki da cewa ba za ta taba iya rayuwa da mu cikin kwanciyar hankali ba. Action. Idan Karima ta fada cikin tarkon to ina tabbatar miki ba za ta taba rayuwa cikin kwanciyar hankali ba. To ina mai tabbatar miki da ba za ta taba iya rayuwa Miki ba za ta taba rayuwa da mu cikin kwanciyar hankali ba. juye ta kalle ta ko dai ta yi rayuwa da mu baya baya ko kuma ta bar wannan ma'aikata. Ko dai ta yi rayuwa da mu baya baya ko kuma ta bar wannan ma'aikatar. Shi yasa na buƙaci idan Umar Hashim da Hajara za su bar wannan ma'aikata a yau. Shi yasa na buƙaci idan Umar Hashim da Hajara za su bar ma'aikatan nan a yau. A gane? Shi yasa idan Umar Hashim Shi yasa na buƙaci idan Umar Hashim da Hajara za su bar wannan ma'aikata a yau. Shi yasa na buƙaci idan Umar Hashim da Hajara za su bar ma'aikatar nan a yau. Su yi haɗarin mota da kowannensu zai iya nakasa. Su yi haɗarin mota da kowannensu zai iya nakasa. Idan kuma haɗarin ya kai ga rasa rayuwarsu ne, ni yanzu ban ƙi hakan ta faruwa. Idan kuma haɗarin ya kai ga rasa rayuwarsu ne, ni ban ƙi hakan ta faru ba. Ta ji kalle ta waye a cikinsu zai min saura. Ta wai wata kalle ta waye a cikinsu zai min saura. Wace ce a cikin za ta min saura? Waye a cikinsu zai min saura? So ya gani. na na ce Ake mazaki. muje. Juya ki. Wace ce a cikinsu za ta min saura? Action! Wace ce a cikinsu za ta min saura? To zan daga mata kafa saboda maulidin ta gabatar a yau. To zan daga mata kafa saboda maulidin da ta gabatar a yau. Amma lallai idan ta matsa kan sai ta fahimci daga ina wannan hadarin ya faru. Amma idan har ta matsa kan cewa sai ta san daga ina wannan haɗarin ya faru, Ita ma zan sa tura mai ita. ita ma zan sa a tura ta. To wuce ta da kujerar ta. Course. Wata kin wani. Saboda ku ci gaba da danna mana subscribing. Da fatan kuna ganin Ke ga fuskar ta maka gaba Aisha ke. Bismillah. Daga nan kike juyowa. Daga wani dare. Malam Sahara. daga nan lokacin da take gaya mata cewar Ina tabbatar miki idan Karima ta fada tarko to ba za ta taɓa rayuwa da mu cikin kwanciyar hankali a cikin wannan ma'aikatar ba. To juya daga ita. Ko dai ta yi rayuwa baya baya ko kuma ta bar wannan baya. Ko dai ta yi rayuwa baya-baya ko kuma ta bar wannan ma'aikatar. Shi yasa na buƙaci idan Umar Hashim da Hajara za su bar wannan ma'aikata a yau su yi haɗari. Shi yasa na buƙaci idan Umar Hashim da Nana za su bar ma'aikatar nan su yi haɗari. Yadda kowannensu zai iya kasa. Ta yadda kowannensu zai iya nakasa. Idan kuma haɗarin ya kai ga rasa rayuwarsu ne, ni yanzu ban ƙi hakan ta faruwa. Idan kuma haɗarin ya kai ga rasa rayuwarsu ne, ni ban
to ni ban ki hakan ba. in ba yi ba ka action Idan kuma sorry sake Idan kuma haɗarin ya kai ga to ni ban ki hakan ba. hakan ba ta faruwa action idan kuma hadarin ya kai ga rasa rayuwarsu ne to ni ban ki hakan ta faruwa. ta wai ka wace ce daga cikinsu za ta yi musa Wace ce daga cikin su za ta yi min saura? Lala. zan ɗaga mata kafa ne saboda maulidin ta gabata Zan ɗaga mata kafa ne saboda maulidin da ta gabatar. Amma idan ita ma ta kuskura ta nemi ta san me ya faru, ita ma zan aika ta. na binki Cops. ana aikin da ba na cewa kuke da gida da gina kuma musu ne da gida ya kuke Wait. Darakta, wa muka koya? inda zai dauka Mun ɗauki wannan sakon Allah. a wannan lokacin Da kuma abin da suke shiryawa a wannan lokacin. saboda ta ce abu ne mai sauƙi kuma abu ne mai wahalar gaske Ranke da ɗi, abu ne mai sauƙi. ki juya ki kalle ta gaba ɗaya action Ranke da ɗi, abu ne mai sauƙi amma fa sai dai mai wahalar gaske. menene sauƙin sa kuma menene wahalar ta sa Menene sauƙinsa kuma menene wahalarsa? idan ba su ɗin ba babu wanda zai iya gaya miki abin da suke ƙoƙarin shiryawa Idan ba su kuɗin ba, babu wanda zai iya gaya miki abin da suke shiryawa. ke kuma ba ki da gogewar da za ki iya sanin hakan ko wani a cikin sisi na ne Ke kuma ba ki da gogewar da za ki iya sanin haka. Ko da cikin kisisi na ne? dan yi jin saboda ki rage daɗe sun jarraba ka Ranke da ɗi, zan jarraba ka. amma wajibi ne ki karbe wannan aiki daga hannun tsohon manaja ki dawo da shi hannun jibar Amma wajibi ne ranke da ɗi, ki karɓe wannan aikin daga wajen tsohon manaja, ki dawo da shi wajen jima. dan yake tana kallon ta cikin mamaki tun da nake yi wallahi musu suke mana me yasa kake faɗa haka kina kallon ta me yasa kake faɗa haka saboda shi kadai ne saboda jibrin ne kadai zai iya wanzan da wannan aiki me yasa kake faɗa haka saboda jibrin ne kadai zai iya wanzar da wannan aiki ke kare ki rawa mun hankali ta gaya ke kar ki raba mun hankali tsohon manaja ya gaya min cewa kafin hawa yana bushe kuma Yanzu ke baki da saboda me yasa kika faɗa haka? an ce ki rage Allah dan isar ma'aiki, Allah dan isar ma'aiki, Allah dan gyaran ma'aiki, sallallahu alaihi wasallam Allah dan tubar ma'aiki. Daula ki miki. ya an waka zaki zaki jironka a gari in yi waka zaki baban ku ya Allah fi nuna yawa mana ma'aiki. baban ki ya fi yawa wallahi baban ku ya iya kasida ga wannan mutum abin da ke Annabin rahama ya isar mana. wala da yanzu ake tura mun da Allah ake tura mun waka Kusan ɗari ne a cikin wani. Maje, daula ki miki. Jiya kina kallon ta. Ko? Saboda jibrin ne kadai Ba zai na iya jin wanzar da zaƙin wannan rediyon aiki dan dai baka san. Roll! Zaki yi wani action Me yasa kika faɗa haka ko? me yasa zaki faɗa haka action Me yasa saki faɗa haka? Saboda Jibril ne kaɗai zai iya wanzar da wannan aikin. ke kada ki taba mun hankali tsohon manaja ya gaya min cewa kafin hawa yana ya bushe kuma ke ma kin tabbatar da haka Ke kar ki raba min hankali mana. Tsohon manaja ya ce min kafin hawaye na ya zuba. kafin hawa yana Ya gushe. Oke. kafin hawa yana ya bushe Already ke da ma kin tabbatar da haka action Ke kar ki raba min hankali mana. Tsohon manaja ya gaya min kafin hawaye na ya bushe kuma ke ma kin tabbatar da haka. sarzi tsohon manaja yana gudanar da aikin ne tare da haɗin kan jibrin Tsohon manaja yana gudanar da aikinsa ne tare da haɗin kan Jibril. shi yasa
aikin shi yasa aikin zai kammala kamar hawayen da ke bushe. Shi yasa aikin zai kammala kafin hawayen da ke bushe. Bisa ta ce ba na taɓa yafiya munafiki da ɓarawo. Hakan ya san ba zan taɓa saka su cikin wannan aikin ba. Ba na taɓa yafe wa ɓarawo da munafiki. Munafiki da ɓarawo. Yes. Ki ɗan yi jin ki tuna abin da ya miki. Sannan sai ki Dan tuno abubuwa. Ashin! Ba na taɓa yafe wa munafiki da ɓarawo. Hakan ya sa ba zan saka Jibril a cikin wannan aikin ba. Ba na taɓa yafe wa munafiki da ɓarawo. Haka yasa ba zan taɓa sa Jibril a cikin wannan aikin ba. Saboda ta ce, ranki dai ba ma shiga bayi sai mun ji uzuri. Ki amfani da kwanyarsa idan buƙatar ki ta biya sai ki yada shi. Ranke da daɗe. Ba ma shiga banɗaki sai da sorry. Sai mun ji uzuri. Ranke da daɗe. Ba ma shiga banɗaki sai mun ji uzuri. Ki yi amfani da damar ki yi amfani da kwanyarsa idan buƙatar ta biya sai ki yarda shi. Ki yi amfani da kwanyarsa idan buƙatar ki ta biya sai ki watsar da shi. In ji jim tana kallonta sannan tana ta kira waya. Turo min Jibril ya zo yanzu. Turo min Jibril yanzu. Ta koma ta ciki maki samu wuri ke zama. Samu wuri ki zauna. Na gode ranke da daɗe. Kai nake gani ba kai yake ba shi. A ba ai ba ne ki ko. Ya wai ki ba. Allah ranke da daɗe. Zo da kan da gyara. Kuma ta kuma kasa. Na juya wallahi ina juya Kai naka. Kuma su Hakika na laki na in kana yi wa kanka da kanka jiki na iya musu. zai yi wani abu. Muna buƙatar samun tafiyar ki. In ka zauna nan yanka. Ya miti mini boli. Mike. Ai biskokin ki wani. Can. Yawwa. Fada wala. To je kike fada. Bayan kin bar zo da kanan bayan kin bar nan. Da kan? Rawli. To je ki frame din naki. Je ki gyara wata. Me ka Umar Hashim? Har Umar Hashim wannan ne? A sai ba za ki tashi A shi ne producer ba dole ya zo ba. Ni an ce sabon motsin ki zamu dauka. Motsin da a dauka da tafiyar ki da tafiya ki zo. Ko abin da ka so mun. Na kamar ne ko? Idan aka bari ya mu kai na ciwo ke. An so wani abu. Ki. Ko ki fada. Kada kin yi kiɗa. Rawli, action. Tashi daga wayar ki zaman ki. Dike wurin wayar. Dike wurin wayar. Sa wayar kun da ke ka ajiye original shi. Sauki ya sai zama. Roll. Rolling. Action. Ina son ganin Jibril yanzu yanzu. Dike wacce mai kigai ta zauna. Sannan yi zauna ko? Kina zama kike nuna mata. Kafin ta zauna kai. Tana da dike da ki samu wuri zauna. Kamata. Action. Ki zauna.
akwai sama da jini ko Ya akwai. mu je a juya fitila mu je kan zikiri Wa'alaikum salam, ya ke ciki? Shirin yana tafiya kamar yadda tsohon manaja ya tsara. Ina da yaƙinin hawayenki ba zai bushe ba. Sai dai akwai matsala. kuma ina da yaƙinin cewa kafin hawayen naki ya bushe komai zai kammala action Sai dai ina da yaƙini. ba sai dai ba Kuma ina da kuma ina yaƙini. da yaƙinin kafin hawayen ke bushe komai zai kammala action Kuma ina da yaƙinin kafin hawayen naki ya bushe komai zai kammala. Ranke da sai dai akwai matsala guda ɗaya. Mece ce matsala? Hajara tana ƙoƙarin haɗa wani kwamiti wanda da zarar wannan kwamitin ya tabbata to fa nan gaba za ki iya samun babban matsala. haka bane to duk wani shirin ki nan gaba sai ya rushe To duk wani shirin ki nan gaba sai ya rushe. Kuma zai rushe ne domin kasancewar fiye a cikin wannan kwamiti. Fiye kuma? Ƙwarar kwarar ke da ni. Hajara da fiye da Nana. Da Karima. action Hajara da fiye da Nana da kuma Karima suna ƙoƙarin curewa waje guda. Duk da yake har yanzu ban san dalilin Duk da cewa ban san dalilin na haɗuwar tasu ba. duk da cewa ban san dalilin da yasa. haka bane hajira da fiye da kalima da kuma nan suna neman cuya bai guda duk da cewa ban san akan me take neman goyon bayan su ba action Duk da cewa ban san me yasa take son duk da cewa ban san me yasa take neman goyon bayan su ba. idan kalima ta fara cin gaba ina mai tabbatar miki da cewa ba za ta taɓa yin rayuwa da muke kwanciyar hankali ba Idan Karima ta faɗa ta kuma, to ina mai tabbatar miki ba za ta taɓa cikin kwanciyar hankali ba. shi yasa ta juya daga shi yasa na buƙaci idan umar hashin da hajjar da su da wani bayan a yau sai haɗa Shi yasa na buƙaci idan Umar Hashim da Hajara za su yi ta kira ta biya kira bayan a wannan ma'aikata su yi haɗari. da kowannen su zai na kasa ta yadda kowannen su zai iya na kasa idan kuma ta ya kai ga rasa rayuwarsu ne me ya fi gafi ya kan da faruwa Mun yi haka na jin wajen wannan. action jiyo Da kowannensu cikin haɗarin zai ma mutu, da ni ban ƙi hakan ma ya faru ba. ta juya ta kalle ta To wace ce ta rage min a cikinsu? Nana ce. Nana ta faɗa mata ne kawai saboda maulidin da ta yi ta yi a yau. Amma ita ma inda har ta buƙaci ta san komai daga ciki, ita ma zan tura ta. very good haka fa Nura Aminu BN. Gono, ka tsaye. suna fara yi yawa yadda ɗauka da dangi na zuwa samu Ni na ce a wannan Sun yi haka. tun ma tana Tun kafin tun tana karama ma tun kafin ta shigo masana'antar. kafin ma ta shigo masana'anta. madalla Sai kuma yanzu na ga sun dare ta sabuwa. Allah. Wallahi kuwa ɗanya ma. Ɗanya. awa Da gaske. maka yi mai Da faɗi gaske yawancin mazaje da za su suna kawo mata da aljanna Allah. Allah. Ana yawan faɗa. waye waye Gono. na matsalar satar shinkafa da nake tumar fiye Faɗa mu.
akwai tarin fayil sai kin nuna fayil kin san wanda ta kawo miki Jamila akwai tarin fayil na matsalar satar shinkafa da nake tumar fiye da shi. Akwai tarin fayil na matsalar satar shinkafa da nake tuhumar fiye da shi. Duk da dai na ga kamar abin da nake zato bai kai haka ba. Duk da dai na ga kamar abin da nake zato bai kai haka ba. Amma kuma da wannan matsalar zan take wuyarta. Amma kuma da wannan matsalar zan take wuyarta. A'a. Allah! A fito da wannan burukan na yake. kuma ban cika ne ba alƙawarin da Tsohon manaja ya ɗauka. wannan ba mu alƙawari ba kai ne ko Ya mana ba ka san da me Amma sai asu da inda aka yi ba. suna yi. Za su yi sun yi na samu sa'iya. ya an Sai. muna da ofis Eh? Wata za ka shaka a cikin asu da na ne. Action. Akwai tarin fayil da nake tuhumar. Akwai tarin fayil Na shinkafa da nake Na matsalar satar shinkafa da nake tumar fiye da shi. Action. akwai tarin fayil na matsalar satar shinkafa da nake tuhumar fiye da shi. Duk da cewa na ga kamar abin da nake zato bai kai haka ba. Duk da cewar